Hi foodie, welcome back. And today episode, inshallah, we'll be making dambu. Dambu is one of our popular traditional meal in Anan Arewa, and I will take you through the process, inshallah. As you all know, my name is Kismet. Then wannan couscous in ni guda daya na juya aruba for extra flavor enjoyment. Yes, sai na kawo tafashashen kaza, kamar yadda kuka sani ana tafasa kaza da su spices da su komai. Na tafasa bayan yayi laushi, shine na kaza mutsike tsokan jikin kaza a cikin garin couscous. Wannan albasa ne na saka, sai kuma da kakken kamiya a tarugu da tattasai, then sai zogale. You can use fresh one. Wannan da fafe ne na yuzu, wancan kuma dan sauran tafashar ruwan nama ne na ka na saka. Then sai na saka seasoning, na kawo garlic and ginger paste, shi ma na kawo, na saka wancan mixed spices ne wanda na koya muku inda ke hada kwanaki, wancan kuma adobo spices ne na danyi sprinkling kadan for extra flavor of course. Gashi nan ina mammotsawa ina jujjuya yayi company, dan Allah anan gurin little amount of water, like ki saka cokali biyar ma ruwan ya isa. To me, bana jin dadin dambun da ake na alayyahu, baya min dadi, shi yasa na using zogale. But in baki da zogale, ki using kima alayyahu, ki using alayyahu, amma na fi jin dadin na zogale. Gashi nan na zuba cikin madan bacci na, na kana steaming din for a good 30 minutes. Abinda yasa ban sa leda ba ko foil paper, saboda ni murfin tukunya na yana rufewa. In naki bi rufewa, rufki saka foil paper ko leda ki rufe ki trapping ki tsinga. Gashi nan bayan minti 30 ya nuna, na kaso yayyan mangyada na wanda na soya da albasa na saka. Abinda yasa ban saka mangyadan at the beginning ba, because ai zafin ruwan tirin zai sa min gidan ya narke ya koma cikin ruwan, kun ga anya ba ai bashi, yasa na sa ƙarshe. Thank you for watching, bye.